idan karfe 90 din dare zaka kai a online to kai ta kaiwa, amma daga yau babu wanda zai sake ganin ka a online a lokacin da kai kana online kana shira da wanda kake so kai shira da shi. Assalamu alaikum guys, sabon bincike na yau daga ni naku autan matasa daga tashar Fikirar Kimiyya. Ta wannan hanya zaka hana kowa ya ganka online a WhatsApp. Ta wannan hanya zaka hana kowa ya saka a group sai wanda kake so. Ta wannan hanya zaka hana kowa ya ga status ɗinka sai wanda ka zaba. Wanne kake so setting ɗin a ciki domin ka seta? Hana kowa ya ganka online a WhatsApp, hana kowa ya saka a group, ko hana kowa ya ga status ɗinka? Mu je kan bidiyon kai tsaye. Wow! Ta ya za ka hana kowa ya ganka online a Facebook? Ta ya za ka hana kowa ya ganka online a TikTok? Ka biyo ni mu je kan bidiyon kai tsaye. Amma yanzu bari mu fara da bangaren WhatsApp, yanda za ka hana kowa ya ganka online a WhatsApp, da yanda kuma za ka hana kowa ya saka a group, da yanda za ka hana kowa ya kalli status ɗinka sai wanda kake so. Mu je bidiyon kai tsaye. Amma abin da nake so da kai dan Allah ɗan uwa, ka yi subscribe ka taɓa alamar ƙararrawa. Daga ni naku autan matasa daga Fikirar Kimiyya. Na gode. Yanzu yanda zaka hana kowa ya ganka online a WhatsApp shine mu je kai tsaye. Da farko bari mu buɗe datar mu kamar haka. Sai dai ku yi haƙuri da sakonnin da za su yi ta shigowa saboda yanzu na buɗe WhatsApp ɗin. To yanzu bari in tafi kan WhatsApp, gashi nan kun gan shi. To na shiga. Kar ku damu da wannan sakonnin da suke ta shigowa. So bari in je kai tsaye kan setting din namu da zamu. Yawa. Wayannan notification din suna so su ba mu matsala. To yawa, to idan ka zo gashi notification ya gama shigowa, bari sai kai kun ga WhatsApp ɗina baki ko? Zan nuna muku yanda za ku mai da WhatsApp ɗinku baki kuma kamar haka. Amma yanzu mu je kan wannan setting kai tsaye, wanda muka ce za mu nuna muku yanda za ku hana kowa ya ganku a online. To yanzu sai mu je ga wannan ɗigon guda uku, kun gan su nan, kun gan su? To sai ka taɓa su kamar haka. Yanzu idan ya buɗe ga wani setting nan kun gan shi? Shi ma sai ka taɓa shi kamar haka. Yanzu idan ya zo nan ga tsarika nan daban-daban, kun gan su? So sai ka zo nan privacy ɗin nan, mai hoton kwaɗon nan kenan, sai ka taɓa shi kamar haka. Yanzu idan ya zo nan ya buɗe nan ma za ka ga abubuwa nan dai da yawa barkatai dai ko, sai wanda ka zaɓa. So sai ka zo wannan na farko, wanda baka so idan baka so a ganka online kenan, idan kana WhatsApp, maybe kana magana da budurwarka ko kana magana da wani dai wata magana mai muhimmanci, kuma ana ta turo ma sakonni ta private, kuma baka son ka ɓata lokaci saboda kuna magana da wani, baka so ka ɓata lokaci akan online. To dan ka hana kowa ya ganka a online, kai magana da wanda kake so ka yi a sirrance, ta wannan hanya za ka bi ka rufe online ɗinka, in ka gama sai ka buɗe. To sai ka shiga wannan last, gashi nan a ƙasa. Yanzu gashi nan a ƙasa. Yanzu gashi nan a ƙasa. Ka gani? Who can see when I am online? Suna nufin wa kake so ya ganka online? Everyone ko same as last seen? To sai idan kowa kake so ya ganka online, so gashi nan sai ka taɓa everyone, gashi nan na aka yake. Idan kuma baka son kowa ya ganka online, sai ka taɓa same as last seen. So in ka taɓa shi to ba wanda zai ga kana online. Wannan shine setting da za ka yi ka hana kowa ya ganka online. Na gode. Dan Allah kar ka wuce wannan bidiyon baka yi min subscribe, baka yi min liking, baka yi min comment ba, saboda in kai wannan abin za ka nuna min cewar ka ji daɗin ganin wannan setting. Zan nuna ma inda za ka mai da WhatsApp ɗinka baki kai ma kamar haka. Idan kana so, saboda wannan hasken yakan kashe idanu, hasken waya kenan in yi yawa da yawa. Da kuma yanda za ka mai da rubutunka na WhatsApp wasu kalolin, ko ƙarami ko kuma ka mai da icon ɗin mutane kamar wannan. Bari in gwada muku in fito. Mun dai saita waccan matsala.
yanzu inda za ka ga waɗannan hotunan sun yi girma sosai ko ka gansu ƙananu to shi ma zan nuna maka duk yanda za ka yi, amma ku biyo ni a cikin wannan bidiyon domin in nuna muku step by step. Ku biyo ni a wannan tasha, sai fa kun yi subscribe ɗina ne za ku dinga ganin new update sete wanda za ku yi. Idan ka gani ka wuce to nan gaba dai za ka so ka gyara irin waɗannan matsalolin da muke kawa, saboda in kana so to ko da baka da wannan matsalar da abin da ake faɗe ka ringa ƙoƙari ka tsaya ka kalla, saboda nan gaba za ka iya buƙatar ka seta. Na gode.